Wannan matar bata san mahaifan 'ya'yanta guda 9 ba. Kun ji ni da kyau, bata san mahaifansu ba. Su ji babanku. Tana da 'ya'ya 9 kuma kowane mahaifinsa daban. Niko na watoto 9. Ta ce ina da yara 9. Watoto 9 na kila Ta ce dukkansu mahaifansu daban. Tuko na na baba different. Gashi a yau tana fafutukar neman yadda za ta ciyar da su gaba daya. Karfin tana karewa a kansu. Wanalalanga juu ya nguo, juu hata kitanda yenyewe ni ndogo kwa watoto 9. Sina la kufanya. Njaa imetuzidi kabisa. Chakula tunaokota. Yaron ya kara da cewa bamu da kosturan sakawa a jikinmu. Duk da yanayi na matsin rayuwa da ake fama da shi, ita fa ba za ta iya barin yaranta ba. Duk da kuwa koda za ta iya sadaukar da rayuwarta, hakan za ta iya gabatar da shi domin ta ciyar da yaranta. To amma abin tambayar anan shine, ta yaya aka yarta haifi wa'annan yaran bata san mahaifansu ba, ta yaya take ciyar da su? Bara mu gano mu gani. A lokacin da muka gana da wannan matar, yara 6 muka samu. Guda 3 manyan sun tafi tsintar roba plastic domin su samu abin da za a sayar a samu abinci. Mbone mimi ni Sunana Felice Boni. Kuma an haife ni a cikin wani gida wanda muke fama da talauci, kuma mu 4 ne wanda aka haifa gidan. Amma saboda tsanantar rayuwa da muke fama da ita da kuma talauci, ya sanya ko makaranta ban gama ba, wanda kuma babanmu ya kori mahaifiyarmu ta bar gidan, sai kuma ya sake wa aure daga baya. Haka kuma wannan matar baban namu ta ci gaba da azartar da mu, kullum ita ce cikin gana mana azaba, dan ba ta ko iya ciyar da mu. Daga ƙarshe ma yunwa ce ta kashe ɗan uwana, dan ita ba mata tunani akan mu gaba ɗaya. In ban da zagin mu babu abin da take mana, sai kuma ta wulakanta mu, dan garin duka na ma har ta lalata min kafata. Shi ya sanya tun da aka haife ni ban san wani jin daɗi ba, kuma saboda tsanancin wulakanta da ake da duka na, ya sanya min har na ce zan bar gidanmu. A rayuwarta ta yarinta tabbas babu sauki a ciki, saboda wahalhalun da suka sha tare da talauci kuma. Wannan shine abin da ya danganta su da yara da dama, kuma wannan shine abin da ya ja musu har dole ta sanya suka bar gidan tun suna da ƙananan shekaru. Daga ƙarshe ma sai dai ta tsinci kanta tana yawo bakin titi a ƙasar Nairobi. Nilipata kazi ya kilabu nikiwa na Daga ƙarshe a ƙasar Nairobi, a nan ne inda ta fara samun aiki ta na farko, wanda take kawo mutane abinci a restaurants. Duk da haka ta yi tsammanin cewa hakan shine zai sama mata farin cikin rayuwa da yadda kuma za ta ɗore. Sai kwatsam ta haɗu da wani mutum wanda a nan wajejen sai da abincin ya ce mata zai aure ta. Ta faɗa soyayya da shi, wanda a ƙarshe har ta samu ciki. Bayan kuma ta haihu, daga nan ne shi kuma ya juya mata baya, wanda a nan ne har ta zama na cewa gata ta zama single mother, amma kuma 'yar karamar yarinya. Anan har ta fara tunanin cewa dama ba a ta zo wannan duniyar ba gaba daya. To a haka dai ta ga ya cancanta kawai ta ci gaba da kula da diyarta. Daga ƙarshe kuma sai ta dawo aiki a mashaya, lokacin diyarta tana 'yar wata 6, wanda kuma ta ƙara haɗuwa da wani mutumin wanda ya mata alƙawari ba zai taɓa barinta ba, da kuma tabbatar mata da cewa ba kuma iri ɗaya yake da wancan mutumin ba. Ya ƙara jaddada mata da cewa ya ɗauki alƙawari. Ita kuma anan sai ta ga cewa tabbas wannan ya cancanta, bari ta amince masa. Ima kuma wannan bayan an samu ciki na wata 7, anan ne inda ya gudu ya bar ta. Kuma a haka ta ringa haɗuwa da wasu mazajen, wasu ta haɗu da su ta hanyar sai da abinci, wasu ta haɗu da su a hanya. Duk a haka wani ma sai ya aje ta a cikin gida, daga baya ce ya kore ta. Duk a haka ƙarshe kuma ta gaba za ta iya ba, har ta ga cancanta da cewa wa'annan yaran sun yawa, shine ta ɗauko duka yaran nata ta dawo gida domin ta samu kwanciyar hankalin da za ta iya kula da yaran nata. Da a duniyar ta a yau ta yi imani kan cewa babu wani namiji mai amana. Kowane irin namiji za ki haɗu da shi, muddin zai miki daɗin baki to kar ki yarda, domin tabbas wata rana zai iya gudun ki ko ya wulakanta ki. Wannan labarin nata yana koyar da mata cewa karki saurin ba da kanki wa ɗa namiji, saboda muddin namiji ya samu damar da zai iya taɓa ki ko ya kwanta da ki, to tabbas ba zai iya auren ki ba. Kuma wani namijin dama ba wai soyayyar da ki zo miki da ita ta gaskiya bace ba, ya zo ne kawai domin ya samu sa'ar da zai kwanta da ke ko ya taɓa jikinki. Kuma muddin kika aminta da shi, to shi kenan kun raba gari kenan da ke da shi. Ya Ubangiji Allah ka haɗa mu da masoyanmu na gaskiya, masu amana.